kuma sai ka zo ka ɗauko roba transparent roba kamar roba fentin nan fara mai hasken nan da kake ganin komai a ci kamar wanda plastic roba dai mai haske da kake gani sai ka zo ka same ta ka huhuda ta haka haka gefenta kai mata hunduwa 12 ka ɗauko plumboti na yara wanzan plumboti na yara ke shan nono fida sai ka zazzara kan fidar sai ka shigo da su cikin bokitin ka zaro su haka za su yi tsaya daidai ba abin da zai zuba in ka zuba ruwa kaga ina yake diga sai ka zaki zuwa ka liƙe shi to wannan yanzu shine uwarsu sai ka ɗimama ruwan zafi warm water ba hot water warm in ka ɗimama ruwan zafi sai ka zuba ba cika shi zaka yi full ba kamar in yana cin lita 25 ne sai ka sa kamar lita 22 kaga sama free ne sai ka ɗauko man gyaɗa na gyaɗa mai kyau fiye gyaɗa ba wai controller ba mai zuwanta controller man gyaɗa mai kyau sai ka ɗauko wannan 50 cl na maganin yara ɗinnan sai ka zuba ciki ka kaɗa ka ɗauko garin madara kofi ɗaya ka zuba ka kaɗa ka ɗebo gishiri cokali 3 ka zuba ka kaɗa ya zama nonon uwarsu domin abin da ke cikin nonon uwar shine aka yi quantifying aka yi analyzing sa ga shine abin da ke cikin nan anan kana da fat kana da water kana da minerals kana da milk kana da kuma protein ka hada nonon uwar yanzu so su za su kama su mimimi suna ta tsotsa suna sha bayan uwansu kuma suna ta sun sake ɗaukar sabon ciki so the same wata shida mai zuwa za a sake zazzage maka ya 300 akuya nawa gare ka 700 a cikin shekara daya 700 waɗancan da aka haife su 'ya'yan idan ka da sha'awar ka ci gaba da expanding din business din sai ka sake ware mata 10 namiji daya 6 months mai zuwa wanda aka haifa haihuwa fari uwayen suka sauke na 2 to uwayen za su ɗauki na 3 waɗannan ƙannan su ma tare za su ɗauka da su kuna fahimta ta tare za su ɗauki sabon ciki da uwayensu so duk wanda ta ɗaga in namiji ne bunsuru ne ya ɗago sai kai castrating ɗinsa kai mai dandaka tunda ba haihuwa kake so ci gaba da yi yana dandakewa sai ka ci gaba da bashi allurar MBT multivitamin kana bashi abinci sai dai gashi yana kokarin ya dinga kallon ka haka ina hanya take saboda kiba zai dinga yana wannan kiban nan ta idanu kaga bayan shi yana haka Disamba na yi sai ka zo jin malam Jushi ka nemi fatawa wa yahillu an nazhab ila Lagos bi bunsuru so in ya halatta an baka fatawa in kaga zai tsananta ma je ka wajen malami mai sauki ya baka fata ka tattara su trailer 2 ka kai Lagos nawa ake sai da su yanzu 25,000 30,000 to in guda 100 gare ka nawa ka samu in guda 500 za ka je ka sayar misali yanzu a cikinsu 25,000 times 500 ina yan boko ku buga mu kuma wannan production din hekta ɗaya ne akwai abin da muke ce kuma nomadic system wanda idan za ka iya samun aminci free range masha Allah sai ka je ka samu hekta 4 a daji hekta 4 za ka dinga noma ciyawa ne ka sa sola tsakiya bohol za ka yi na sola plus 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 1 ɗinka za ka dinga noma ciyawa a cikinsa a wannan satin next week sai ka zo ka shuka plus 2 third week ka shuka plus 3 fourth week ka shuka plus 4 a tsakiya kuma ga solar ka a tsakiya in 6 na safe ta yi ruwa ya fito in 6 ta yi mata yi ruwa ya dauki energy ya tsaya baka da magana sayan mai baka da magana kiran bakaniki ya lalace injimin ka no ba ruwanka da wannan tashin hankalin so wannan watan ciyawa nan ta daga ka sako su shigo ko ka zo da kwata ɗinka bela ka yanka kai musu dinga ciya inda suke next week ka sake zuba waɗannan ka yanko wannan so wannan ciyawar kana rede ta kana yanke ta kana tafiya ka so kuma ta sake growing ga ruwa kana bata ga dabbobinka suna shan pure water
ba ruwan kwatami ba da na kududdufi da na wani rafi, ruwa ne mai kyau suke sha.